yanzu girgin nan har yanzu ake yi sai ka ce ana raba kai dubu kusa gama wutan ne to me kike kina nufin mallam in yazo ba zai ci abincin ba kenan shine ina kallon kika zagaya baya kika shasharawa shi kan ruwa kallifa kallibar ko na tsuru tsuru yana kallon ki yana kallo na bari ban din ki san da zuwa mallam ka gani mallam abin da nake faɗa miki ko ka gani mallam wai hama ta tashi wata ta tafi baya ta je ta dauki ita a masa ruwa dama na ce bakin ciki kike yi hama da abin da mallam zai ci shi ya tafi noma ya je ya dawo ta baki masa haka ka bar koro na ina kallon mallam su musu idan ina gidan nan ke mata ta ci idan bana nan ke yarinya ta ci abin da tace ki mata ni wannan fa wai shin ma ita wannan sannu malam sannu ka da ya gode alhamdulillah madalla kin san fa ni wannan fa zaman ki take yi amma ina ruwan malam da na ajiye masa daki nace masa na sane kake taba eh amma zo sauran abubuwa duk na yafe miki ki mata hidima kamata yake rika yi shikenan ne ba da wata matsala ta tare da ke kuma ni malam ka samu Allah je ki kawai ki dauki je ki ebo mana ruwa duk abincin duniya da za idan za a dafa abinci kwano dai a gidan ne za ita za ta ci rabo na dafa ne ita ke cin ya eh rashin haihuwa malam shi sai nake sani malam dan haihu ba dan mu tare da ni da kai ko malam za ka ci dadi ba kai zalai to zalai kin san dai magana haihuwa abu ne na Allah yau da ace an zuwa ake zuwa a cikin zalai ki kan ki ni mai iya zuwa ne in ci miki mangala ishe amma ni ko a dinga dan kokarta min dai kan kin ki sai dai kuma a dinga kokarcewa wata matsala ce take tafi da ni to kuma duk garin nan ba ni da wanda zan gaya matsalar nan in kuma na taimakon sa kanta sai kai to wato zulai kullun magana ta ita dai har yanzu bata samu haihuwa ba to shine dai yanzu dai dai na da yake neman sosuwa dai nace to ya kamata in zo wajen ka tunda zaka kai ni wajen sa za mu je wajen mai zawaka malam mai zawaka nan za mu je yana da zafin yawo haka ne ya ai shikenan to za a dace to masha Allah ka ganshi yadda yake jajawar amma kafin ka isa gidanka zai zama kore shar kore fatau shine alamar magani ne har bai koma kore fatau ba to ba zai aiki ba sai ka dawo idan aka je a samu dan wannan mazabi sai a zuba ya sawa a sa babban dan yatsa na dama a juya ba mutum ba hatta ko tankiya ko saniya ko kaza idan ta sha wannan magani wacce bata taba haihuwa ba ma in ta ka irin wannan ana dace haka mace juya to ya daga tsale yanzu sai bayanin to idan bukata sai a kawo min abin da ya sawaka gobe zan bashi dan kafin alƙalami sai ka maka ganiya lalle hama sai na taba lokoko ina ta faman kiran ki ke hama ba za ki mai da ni ma kokaciya ba hama ai yau ce ranar da kura za ta nuna kare sun bambanta ko kurin suna ne ke yake mu ko shasha shace da an kawo maka kishiya ko sai aka maka da sai na taba min fara koko hama zo ki min shara hama zo ki min wato ke hama zo ki yara min ita ce dan masifa ya hakuri me yasa ki min hada ki magani kuma zaki zuba mu Assalamu alaikum. Allah ya jaka ga rabin da ba ki mun ku. Ku bai baki rabo da ne. Ku da zai magana. To albishirin ki. Ku ga alƙawari ya tabbata. La ilaha illallah. Allah na gode. Amma fa ku gode maka. Assalamu alaikum. Gaskiya. Ebo ruwa yanzu a gaba na ki fara sha. Sarki mana.
Allah da ya riga ya dora mana wannan kaddara babu yanda zamu yi. Kodin sai dai hakuri.
Ama? Ciki ne dake? Kika ce eh da sauri. Ina da shi. Eh? Amma ba dana ba. To bari ki ji in gaya miki. Kakki wa dana sharri. Ba anan ga aje min dan bori ko yar bori ba. Ba dai anan gidan ba. Yawwa, kina ji na gaya miki? To ba dana ba. Karai wa dana sharri. Ba anan zaki haihu ba. Ba zaki haife mana komai anan ba. Na gaya miki ko? Eh? To na gaya miki. Ki san nayi. Kai da gida. Ki dan gudun hidaya ma san inda zaki. Ku wajen teku Maliya. Maliya? Maliya nan ne waje gida Hurra. Ya nake shiru kamar yadda muka yi alƙawari kuma ba a tuka min ba kuma gashi aiki ya ci a bai ci ba ai shine dalilin da yasa ka ji shiru al'amarin nan abu akai magana na guda daya kuma aka zo abu ya zama biyu kuma ka san dai mutum shi yake son ya samu wanda zai gaje shi kuma ta wace hanya wanda zai gaje kan nan zai fito duk ka san kuma aka dena bebe aiki bai yiwu ba kawai kurin aiki bai yiwu ba saboda yanda muka yi da jijiyoyi ba haka aka samu ba kwan baya da aka ce ana so ya za a samu ke dan taka wai noma da babban riga kar ku rena min hankali ku mai na ban san abin da nake ba in ya aikin ai da a ce ko dai ne ba a samu ba shine za a ce aiki bai ba amma an nemi dai bi ya samu kaga an dace kenan an samu karin girma in dai za a canja aiki mallam a canja ya koma daya in zai koma daya to kai wai me naka a cikin wannan me hadin kashi da bayani ne kai ke ta zakalkalewa dan ja kurdu kafi me abu iko me abu na kuka kai kana mutuwa ka banni da shi mana ai abu ne ne yarjejeniya kace abu ya ta so shi shin aiki duk ba zuwa yake nuna irin aikin da za a yi masa ba me aiki kuma ya duba ya faɗa abin da za a bani in ya wuce wannan aikin ai kaga ba kai aka yi wa aiki ba yanzu dai ba za ka biya ni hakina ba ko dan zama da ni a bakin buzu na kwana ina mammotsa baki kamar zomo yana cin ciyawa duk ya tashi a iska kenan dan ni kuke zancan me za ka gani me wallahi za ka gani za ku gani ne ka ce mu kiyaye ka eh to kai ka kiyaye Allah na kiyaye shi to shikenan ba wani abu da za mu gani sannunku yaya wane ne ka kauna min dawa dawa kai wace irin dawa kuma dan bakin ciki dan mugunta kullun yana ka dawa ki ce wani babu yanzu kin ga muna cin wannan dan wake shine kika tawo dan bala'i sai an san miki mai yabban za mai yawo fi tashi ba mutane waje an dike saboda Allah dawan nan me yasa kike diba min dawa kina siyarwa wallahi Allah ban siyar ba mallam Indi. To me kika zo yanzu? Yunwa nake ji ne mun zo ka bani. Yunwa. Yunwa. To ci wannan cikin naki na cikin ki. Mala, kakai haka mane. A'a. Ngo. Munafika algunguma mai yara ta ganin abuwai sai ta ci dan bala'i la ilaha illa allah muhammad Tashi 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 T
Dela la gafara ce da fiyan baje. Uban waye ce kike kiwo cikin? Yau kika tana da ni ni ce yayi ki tun da ni yake inda kika gwarin? Baka ji ana tambayin ki ina Ladiwa da ba ina hankali zaki raina mutane hankali an ce musu anki ne ke da Allah ana miki magana kina wani babban tsare kin ga raina hankali da aka yi ne wallahi wai ke muke tambaya Ladiwa tun da zan muna ta neman ki bamsa inda kika yi ba muna tambayin ta dan raina hankali za ta kyale mu me yasa ba kuma ta duka ba kuma hada mata jini da majina ai ni na so mi mata haka sai na ce kuma bari mu kyale dan ni wannan watan idan na taba tutto na san cewa ba ma za ta kai labari ba bani dauko tabal ma ni gaura a cin gani da mun kakace ka aike mu shine na ce bari ku biyo kiranka ina za nan za mu je mu kai gida kudin dashi ku zo mu tai ki tsaya nan zuwa dauko mu kai miki ina so yayin abun kwari ne eh na tabbata yayin da take haife ku a gindin rafi
wallahi dan ba haka ba za ku yi min haka ba lalle yau na tabbata uwa ni kin raina na a gidan nan ku bace ku bace nan tafi gidan ku zo zo ina kike dawo la ilaha illallah zata tona min asiri a kauyukan nan la ilaha illallah muhammadu rasulullahi gafar gafara ki gani wani wani ba ki da hankali wani ina miki tarbiya ke kinewa kanki aikin banza tashi dauki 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 mun shara dauki za ki dauka ba kin ga wannan sandar a cikin ki za ka tare baki daya kuma ki game mun shara ina so muna da magana da ke tunda ke a duniya ki rena min hankali ki rena min ajawani ai dole sai an yi gadi bakin hali da mukon hali irin na uwar ta ko shine ta yi gadi to ni ba anan gidan ba wallahi ba sai ku ba sai ran zake yau to bariga yau ko ani ko a ita a zabi dai ko kuma shi yazo i zabi daya ni na san zaki mamaki idan na fara bayyana miki kaina na dade ina ganin ki da kare miki kallo to shine naga ya kamata in zo har gida ko ba haka bane bayyana miki kaina ni dai ni dan gidan sarkin noma ne kuma kowa a garin nan ya sani to shine da na ganki sai na koma gida na yi bayani nace gaskiya ni dai na ga ladiyo amma ina son ta to kuma dama gashi na kawo daidai lokacin da za a bani ladan noma shine aka ce to ya kamata in zo in fara gaya miki daga nan ma a gida sai aka ce wai wai na zo din sai in gaya miki ki ba da dama ya tuto ya turo mutanen gidan mu su zo gidan ku yo ai shike da ina ai ba matsala bace ka ga ni gaskiya kishi gaba haba in gidan dali a ce a ce a nunan wata a ce budurwar kai kai ha na ga ni gaskiya ka ro ta ka ga ni ban da kowa Allah eh kai take mota dai ya mota bana tab ita na iya mota amma ni kin san me ban iya ba mota kwana kika watsa ma saurayi na ruwa kuma bayana kika watsa ma saurayi na ruwa dan bakin kashi ko baba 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 azaba da hukuba ni wallahi ma na tana sai duk ina fashe da ku yaron nan shi ya kamata ya nemi yar gidan kin gane in ya nemi yar gidan don Allah ya sa aka samu akai biki kin ga duk waɗannan matsalolin za su danka kaga shikenan tuwana ma mai na haka ne tunda to me abokan wasa yan mata zarko kaga in ya aure ta shikenan Allah sai ya rage wani matsala saboda sai da ne istihara in ya zo sai ki masa bayani ne to Allah ya sani sai na dawo a dana ki kada ba da sa'a to baba dan Allah mu ɗan ina ne mun an cikin gidan nan ne mara to amma kuma auren baba kike yi an ji mun wani kuma miji na ne mana waya jaro tambayoyi kike uwa ne me yake faruwa amma dai ba shi ya yi fi ne wannan wani irin magana ne wannan ai babu gani ne da an ba an tsane mu kuma wasu inda ba san daga inda suka zo kai hakuri zaki rika yi kamar yanda nake yi ni ma kin ga wannan wahalar da ake baki wahalar da ni ake bani ma a cikin gidan nan ai baki kama kwana ba
wannan abu da ciwo yake da na san abin da zan je in tura a gidan nan kenan da ban je na gano bace dai da tashin hankali gaskiya gaskiya ruwa ta tana cikin matsala ba kadan ba tana cikin matsala marra kada ba a batta ba ba a bar yarta ba duka biyu biyu to shine na gani gaskiya ya dace yanzu an same ka mu shawara me zai hana kai tun da yarinyar nan da ka zo yar uwarka ce ka riga dan zuwa kana dan debe mata fiwa kaga za su dan samu afuwa a cikin zuciyarsu in wata uwar nan ta bace irin ranta yayi fari wata rana in yaron ta bace uwar ranta yayi fari an kaga alage ne ko to ina ai ko ba ma soyayya a matsayina na dan uwanta ai zan iya mata haka dan in taimaka mata gaskiya ne Allah ya sa mu da su. Amin duniya da lafiya. Dan jin Allah ya dan. Au ilu. Dan da zuwa. Kuma? Yau kai ne a gidan dawo? Ai ni. Ina kwana? Lafiya kalaka. Ina gajiya. Ya tsaya. Alaiki alam. Ya aikin gona. Alhamdulillah. Ita uwa na bata nan kenan. Uwa da ta tafi ita ce wallahi. Ce ina ai da sai ni a gaya min dinga zuwa ina yi. Da kanta. Ka san mace ai dole sai da aikin gida in bata samu waya za a yi. Mace ko da za a yi wa aure ai dole ne. To bari in gewaya in yi so in na ganta ma ta zo tare. To shikenan bari in kawo ma kuli-kuli ka kai wa yayin. Bashi ba kuma. A'a. To ai da yi. Kai ma ka ci a hanya. To da in na dawo sai in karɓa din. Allah ko? Eh tunda zan. To shikenan. Zan bi ta gun ita can. To shikenan. Sai kun da din sai ka karɓa. To shikenan. To madalla. To shikenan. Ka ganda gida. Gida yi. Somewhere, I'm gonna get what you did. Somewhere, I'm gonna get what you did. Somewhere, I'm gonna get what you did.
Yeah.
me digdigi wani guri bace kuma ya sani ya yanyar nace miki mai kamar kabido rauniyar tuwan cacimawa kawon ku kai loma to daya ba ku taba bani ba gara na kongo ya bani ga ya ba miya yake tafa duku abin da ke tafa da mu ka gani wannan yarinya ya tace to kuma tana da farin jini ikon Allah mu da mai irin farin jini ne to yanzu kishiya ta sai ta mata asiri sai ita yanzu idan aka zo zance sai kaga mutane suna tawa amma ni yata duk wanda izo so daya ba zai komo ba to shi isa nazo boka din baro yanzu yanda za a yi a samu a kashe ya hakan nana wani wahala da na canyo da tafiya da na yau din dan gidan ku a ce za a kace kike ba za a kace ba ba kya san ki farin jini ne mu irin bakin jini ne ga ki da kanki ga hancin nan tabarkalla aikin mu da sharadi kuma kun sani akwai biyan bukata hanya ce wacce ake dacewa amma ba ta bullewa ai ba matsala ai anan zamu zauna ba matsala mu karba ke za ku bi ta za kuma ku dace amma ba za ku bulle ba kai dai ka ba mu kawai za a ba ku magani kin san wannan aboka wallahi ni ban san sunan wannan abar ba matara yar matar kenan kin jigo sharadi wannan matara dafa ta ki to dan kuma aka dafa ta lokacin cin ta to kar a bari wani ya gani wannan lokacin da ake cin wannan matara wa zai gani ko eh ko ke ma na san ba za ki leko ba ke gidanku a da zarar wani ya gani wannan ki akari kun yi amince ko eh ne amince boka rigai Kai ba ko me zamu dawo? A fita da baya. Eh zamu da baya. A fita da baya. Eh. Ya kare. Me digdigi wani guri bace kuma ya sani ya yanyar me kamar kabido rauni tuwan cacimawa. Eh mu ta baya. Fita da baya. Wannan ba a juya boka ba. Fita da baya. Allah ya muku abin da kuka yi. Sai kika ji kunya kika kasance kun. Tun bara ke sha. Ni barin ba ke kai. Allah.
yanzu ki sha mana. Tun ba ki sha ba ni zan sha miki. Daga yanda ki kwanta zan. Wani to ki dawo ni tafiya zan yi. Wani ni zan yi. Abin da yasa zan yi saboda na yi na yi da ke kisha kuma kuma kisha da haka zan tafi kisha kuma ba kuma sai na rabu. Abinda aka yi dama wallahi ina ganin ya baka haka na jure na daure har aka kawo yanzu ke ma har kika taso kika samu wannan bakin cikin amma ki hakuri kuma idan kika yi sallah ki riƙa yin addu'a Allah sai ke ga baki wanda ya fishi ma ki hakuri shi kuma da ya mutu Allah ya ji kanshi ya za a yi haka Allah ya yi Allah ya sunanki sunana uwa ne lafiya na ganki a cikin dokar daji na dokoki haka ke kadai da rana saka ina neman wani magani magani ni sunana Musa kuma babana shine mulkin wannan kasa wanda kike gani abokina ne ko babban annabi kun fito yawon kewaya ne domin samu dan Musa
wannan abuwa. Idan ba damuwa mun gani muna so. Idan har kin amince akan abin da muka faɗa muna son sanin amsa. Ko shin malama uwani kina son? Ladio. Na'am. Uwani. Na'am. Abinda nake so da ku. Tambaya ce da ni kuma nake so ku gaya min amsa tsakanin ku da Allah. In ku an ki gaya min gaskiya jiki zai fada. Abinda nake so in sani. Jiya da daddare wayewa garin yau. A cikin ku wace ce tafi tsarin kwance? Mala ai kuma ba sai ka bata bakinka ba ka san babu mai fitsari illa uwa ne tunda ni yarinyar nan Ladiyo da na haifiyarta sai da na saka aka dindinna mata mararta sai ta sati biyu sati uku ba ta fitsari ba to ai zan can fitsari a gurin ta uwa ne na ke kike fitsarin nan ba ni bace ne fitsari to kin san wadda tayi yauwa to ta ce ke kika yi ni ne fitsari shan zaki mun Shani zaki ma ni ne muke fitsari kwantar da hankalinki ishirin kawai kake ma ta yadda hankalinki malam ka san wanda fa yi fitsarin nan ka san hukunci dakarin nan ba wanda bai san uwa ne tana fitsari ba ita da uwarta ka dauki hukunci kawai shine magana uwa ne fitsarin kwantar nan da kika dade kina yi nayi miki magani da ina zatar rashin lafiya ce baki daina ba ne miki fada ina zatar shagwaba ce baki daina ba to wannan da kika yi na karshe to ki tashi ki je ki kwashe duk tarkacenki da kika yi fitsarin domin a gidan nan ke duk garin nan ma babu wani ruwan da zai wanke zarnin wannan fitsarin naki sai ruwan bagaja idan kuma an rasa to ki tafi karki da mun nan shine hukunci na ha ba mala ha ba yanzu da kace ta je ta nemo ruwan bagaja kai ka san inda yake kuma ina yake ban taba ganin ruwan bagaja ba amma na san ruwan bagaja an fada ya fi so dubu kuma an fada min tasirinsa shine yana wanke duk wani abin da sauran ruwa ya kasa wankewa kuma duk inda yake taje ta nemo idan kuma ke ce kike mara mata baya to ku tashi ku tafi tare neman ruwan bagaja idan kun rasa kuma ku tafi tare ka ku dawo shine iya abin da zan fada sai ki ringa saka yarinya tana rayar da mahaifinta ina magana kina magana A tashi a tafi neman ruwan bagaja. Thank you.
yarinya taimaka min da dan abin da zan ci yunwa nake ji wallahi baba ni ma yunwa nake ji kamar ta kashe ni yarinya ina zaki Allah baba dama a gidan mu ne aka yi min sharri an yi fitsari sai aka ce ni ce nayi kuma duk inda ruwan bagaja yake sai na je na samu na wanke kaya ruwan bagaja kin san ruwan bagaja kuwa a'a na ji dadin yanda kike mun ladafi da biyayya ne ba mutum bane zan taimaka miki kake tsoro kake tsoro idan kin je yarinya duk ruwan da aka miki tayin abinci karki ci sai kin je ruwan bagajan ne kin tabbata ruwan ne sannan ki sa abinki ki wanki dan Allah da Allah zai taimake ki nagode yarinya duk wanda aka miki tayin abinci karki ci wanda aka miki tayin abinci karki ci wannan kogin nono ne in zaki zaki zo ne
sun shiga uku kin rasa yanda zaki mu kuma nan muna jin dadi ke hama daman na fada miki gidan tururuwa yafi karfin kwancin kaji ko da da rani ne ballantana kuma da damina kin ga gidan nan da kamisi yata yata ba sare riga ki juya a cikin gidan nan su ganki bakin ciki don ya cin ya uwani saura kashi wani an dahi ina mai baki shawara ki tafi kije ki dauko kongolan kashin uwa ki jere akan kanta ki jere da shi akan kanta mu ko za mu danka zuwa muna kalli juya juya ta ganki kin ganta kin ganta da ilabi billahi da zuba biyan da zaki ita Allah ya bi ai ki da man haka mun san Allah ya bi amma kuma Allah ya kora mu akan ki mun fi karfin ki I'm going to go to the house.
yau ne ya kamata mu fada. Dama dai da abin da kin ganna yi. Duk wannan hargagin ni na san abin da nake. Shi yasa na korata ta tafi. Ni na san abin da na hango. Yawa Allah godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma da abin da kika gani. Ka san mu ne. Shi yasa kuke mana. Ni? Shikenan to mutun da muka ko ta bari mu ta tafi. Allah ya saka mu. Allah ya saka mu. Allah ni gaskiya. Shi ne yawa ni mun ta. Allah ya saka muku da alheri. To yanzu sai me ya rage? Sai ka faɗa mu. Kin ga alhamdulillah yanzu an ce a shiga ruwa lafiya sarkin gano ya raka nawa dai. To shikenan. Ayyo Allah. To ne zan tafi gona? A'a malam. Wata ƙyata ce ba a so shi sa to gashi nan ita ma ta mama ya fitsari ta kindima shi gashi nan ai ni wallahi malam ma tunanin da nake mugunta aka yi min da malladiyo ba kike fitsarin nan ba ni ne ke a'a ke ni kike ga wannan baba ni nake a'a dawa kuka ce tana yin fitsarin nan ai ni wai a tunani dai nake nufi tunani na ita take fitsarin nan aka dauke ta aka sauya ta kullun sai na yi sai ta juyar da ni in koma wajen da uwani take kwanciya sai uwani ta koma inda ne to kashin da yake a bayan daki kuma wa yake yi din ni nake yi a'a to ai hama din kanta kin ce tana yin fitsari ko ni ma ina yi daman din ni nake fitsarin nace hamaci tsautsayi ne da ita sai ita ra jikin ta ni ce bala eh ke kike yi a'a ai kokin bagaja za ta tafi ladiyo mala in ma ba ka so ladiyo ta yi arziki to a wannan watan arzikin ta ya kama to yanzu tunda ku kuke kuka bata min lokaci kuka zo kuka yi mata jafai kuka ce ita take yi ko to ni yanzu ba zan yi wannan ban gane ba zauna za ta yi a gida aikata aikatan gida ita za ta yi shi eh lallai malam na gane abin da kake ai malam daman ba kaunan mu kake ba billahi da tsimana yarinyar ta babba ka fitsarin haka ki tafi aje a debo ruwan bagaja yawa to yanzu ai mun zance malam ki je ki debo kayayyakin fitsarin nan din na shekara da shekaru ki taho da su ki zo ki tafi ki hado da laifi eh hada na mana ko Allah zai sa da yace a to a tafi aje a debo ruwan bagaja idan baki sani ba ka tafi wakin nan don ku dai tambaye ta inda a'a malam ka san suna da mugunta irin mugunta ne irin tsiya ka bar yarinya ta jira ci arziki tunda dai kai mata inda za ta fita tafi to ko faso kai nan naga miki na shekaru da shekaru da za alama sa malam ka ce mata sai ta dawo mana cikin da mana yawa malam malam ka da lafiya malam ba matsala wallahi tallahi kai ba ka san ka za a baka bagaja bagajan gayya ta dan sarki domin ku ne aka aiko ni ne fitsari in zo in wanke ke amma ku jin bagaja bane ku jin bagaja bane kogin me kogin fura ne da alkaki da zuma idan zaki ci gashi na zona ki Thank you.
ne ruwan bagaja bagajan gayya ta ɗan sarki domin kune aka turo ni ne fitsari in zo in wanke. Kogi ina ne? Kogi nono ne ke girmo gashi na. Su da kaina ban yi aiki ko turo wasu daga cikin yaran gidan mu cikin san ba wai magana ce ta wasa ba mun ci san maganar mulki daban maganar aure to na ta so ne domin in ji ta bakin ki kuma sanar miki cewa mu da gaskiya muke idan har kin amince zan jin sanarwa da baban mu domin shi ma shiga magana a turo a sa wannan shine dalilin na zuwa na da kaina ba tare da na Alhamdulillah. Zan koma. Amma ko ta magana zan tuno insha Allah tun da ni yake magana ta riga ta gaba kan kama. Kogi kogi ko kai ne ruwan bagaja bagajan gayya ta ɗan sarki domin ku ne aka aiko ni ne fitsari in zo in wanke. Yarinya nan shine kogin bagaja. Gama juya bayanki daga can kuriya za ki ga wasu koyaye ko ka ke fasa su idan kika ji an yi magana kar ki fasa. Sai kin shiga cikin daji kika yi magana kika ji ba amsa ba a nan za ki fasa. Oh!
Kalambaina wasan kada kida sangarci